Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, yau Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi wani gwaji na wani makami wanda ta kira shi da suna Daruz Zaman. Wannan makami wani makami ne da ya gigita masana makamai na duniya, wanda China ma da kanta saboda girgizar da ta yi akan wannan makami ta riga ɗora wannan makamin a tashoshinta na cikin gida gaba ɗaya. Wannan tafiya ce kuma har yanzu Iran ba ta ce komai akan makamin ba. Wani makami na Rasha wanda ake ce da shi Oranshak, wanda da shi ne Rasha ta harba ta kuma rikita wato a ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO, kuma da shi ne duka ɗaya da ta yi da shi ta samu nasarar cinye wasu manyan birane da kuma mamaye wato guraren haƙar zinariya da kuma lithium da wannan makamin ta yi amfani ta tarwatsa rundunonin sojoji da wasu manya-manyan gine-gine, wanda ana ta tattaunawa akan makamin da Rasha ta yi amfani da wannan makami ne daidai lokacin da take son ta gyara matsayinta da kuma nuna wa duniya cewa ita fa babbar ƙasa ce kuma ta shirya wa yaƙi. Wannan makami shi kanshi shugaban na Ukraine wato Zelensky ya koka da yadda aka yi amfani da wannan makamin, yana ganin kamar da wannan makami da nukiliya kusan irin aikinsa ɗaya, saboda barnar da yake da kuma radiation da yake ɗauke da shi. Har zuwa yanzu ana ƙaddara wannan makami a matsayin manya-manyan makamai masu haɗari na ƙasar Rasha da kuma yadda ta girgiza duniya a kansa. To yau bayyana wannan makami na Daruz Zaman, mun ga kalar tafiyar da yake yi da wani irin tsari yake tafiya yana yin wani irin ɗige-ɗige, yana sacewa, yana buɗewa, yana fidda. In an ka kalli tafiyarsa, yanayin tafiyar Oranshak yake yi amma da bambanci. Yana yin tafiyar in yi wani bul guda ɗaya, Oranshak baya ƙarawa da wannan hasken yake tafiya kawai. Amma shi wannan kawai canza wannan kala yake yi, wannan radiation ɗin kawai ƙara boosting ɗinsa yake yi. Tafiyar ba kyan gani in ka kalle shi. Da Allah jama'a, mutum ya kalli wannan bidiyon zai ga abin mamaki. Wancan lokaci ta gwada wani makami mai suna Akhir Zaman, wanda makami ne wanda na kawo muku bayanansa, shi ma goyo yake yi. Idan aka tura su, ɗaya daga ciki idan ya je wuri ko ya tafi gari, gaba ɗaya zai ɗauke network ɗin garin gaba ɗayansa. Ɗayan kuma yana sauka, to shi wannan makami yana iya lalata birni guda ne. Kamar yadda Iran ta yi amfani ta yi wani gwaji na makami, wanda lokacin da take wannan gwajin, dama an ba ku manta ba, sanda ake kai wannan hare-haren muka ce muku a daren nan za su yi gwajin wani makami wanda ba su ayyana sunansa ba, kuma suka yi gwajin makamin sai bayan kwanaki sai ga shi an gano makami guda ɗaya ne ya lalata building, manya-manyan building guda 27. Wannan Isra'ila ce ta bayyana wannan a lokacin take bayyana irin barnar da Iran ta yi mata. Makami ne guda ɗaya amma ya tashi building guda 27. Building ɗin nan ba ƙananan building bane ba. Manya-manyan, kamar ka ce manyan sakatariyoyi na gwamnati, irin manyan benayen nan masu wato hawa irin 30, 40, 50 ɗin nan, to irin wayannan building ɗin ake magana. Yan uwa, wannan makami da ta gwada a wancan lokaci na Akhir Zaman, shi kuma in yazo zai ɗauke network ɗin gari, babu network, sannan in ya sauka zai lalata birnin kusan gaba ɗayansa. Shi ma wannan makami Iran ta yi gwajinsa, ba da ce open ba, kuma ya girgiza abubuwa da yawa wanda su Faransa da Jamus suka ganin cewa makaman da take da shi ya fi nukiliya haɗari. Kamar yadda Faransa ta faɗa, mun bari Iran ta fara haɗa makamai, wayannan missiles da take amfani da su sun fi nukiliya haɗari. To gashi dai
ta tara kayayyaki kuma tana bayyana, kuma har yanzu kullun cikin ƙara bayyanawa take. Wannan ya nuna irin yadda suka faɗa a mafi yawan lokaci cewa ba wata ƙasa a duniya da take ba su makami, ko kuma ba wata ƙasa a duniya da suke karɓar network daga hannunta, da karɓar technology daga hannunta. Salami ya faɗi cewa ba ma karɓar technology ko makami daga hannun kowace ƙasa, sai dai in mun zaɓa a cikin ƙasashenmu da muke so, muke ƙawance da su, mun aminta, to muna ba su wani abu. Wannan ya nuna hatta fasahar Oranshek, idan an kalli wannan za a ga daga ina ta fito. Wayannan abubuwa ne da suke nuna, da kuma sunayen makaman akwai abin da suke nunawa. Wancan an ce da shi akhir zaman, wannan kuma an ce da shi daru zaman. Duka fa magana ce suna yi wa mai zamani sallama, suna nuna mai cewa fa mun shirya, lokacin muke jira. Mai zamani shine al-Imam al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farjuhu ash-sharif. Shi ake marhaba, ake mai sallama, ake nuna mai cewa lalle an shirya, kamar welcoming ɗinsa suke yi da irin wayannan makamai da suke nunawa. Akhir zaman, daru zaman. Kar ku manta kuma sun yi sansanin ƙarƙashin ƙasa, wanda sai da aka yi tafiyar mita 500 a ƙarshen ƙasar nan aka gina shi. Wannan sansani shine sansani mafi haɗari a duniya, wanda suka gina shi kuma sun kammala gina shi, don har Mas'ud Pedestrian ya je wajen buɗe shi. Sun laƙabta mai suna da Khatamul Anbiya. Khatamul Anbiya. Duka wannan lissafe-lissafe ne da muhaqqiqai in sun kalla za su san Iran tana yin wani irin language, tana yin wani irin yare da sai an nutsu sosai sannan za a gane ma'anarsa. Muna fata Allah ya sa mu cikin sojoji ko kuma mataimaka wannan mai zamani, al-Imam al-Mahdi alaihi salatu wassalam. Allah ka sa mu a cikin masoyansa, ka sa mu a cikin mayakansa, ka sa mu a cikin ma'aikatansa, ka sa mu a cikin masoyansa, ka sa mu a cikin masu bibiyar sha'aninsa, ka sa mu a cikin waɗanda za su riske shi alfamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.